mata namu, mata namu. Me haka? Mata na wani ke ba? Mata kuma? Ka kamar yau ne. A'a. Ai ban zama matanka ba sai ka bari har yanzu an da wani daura. karburan nan. Ya sani za a daura kamar yau ne. Kamar yau za a daura ki ba sanu mata namu. To akwai tambayoyin da nake so in maka kwaya uku. In ka bani an san su ka ga sai gobe ka turo iyayenka kawai a daura auren. Allah ji kan ki da banki mun ji dadi a cikin zuciya namu. Tambaya ta ɗaya. Da me ake koko? Koko, wake, To ta biyu, da me ake kosai? gelo, Gero. a sa shi a mu ya kumbura ya soyu, mu ji dadi a cikin zuciya namu. Gaskiya ne. Na uku, me ake nufi da ha? Babu wani a cikin Hausa, wani ba Hausa ba, babu a cikin Hausa, babu kuma ha a cikin Hausa. Dan malele. Zo. Ha. Kaga abin da ake nufi da ha. Wannan mun da shi ne ha. Ka kai ba dan Bahaushe ne ya za a yi aure. Cikin wayannan abubuwa ma ka faɗi jarabawa. Kuma Don sai haka abin da nake so da kai dama a gidan mu an riga an bani shi kan cewa shi zan na ka kare da Wai ke damun banda da ke zaki da yanzu idan ya tuɓe rigar nan sai ki samu akalla sai samu kai ɗariya da kutu ba mu. ko fiye da Kutu ba mu. ɗariya ne. a'a sai ka Kutu ba ki Allah sai mu gidan kutu ba ki mu kan cewa wo amale olórí burúkú. Wo amale. Wo akada wushi ba ba.